in dai bai sa son rai ba ya san Allah ya faɗe ta cikin Qur'ani kana da shekara 1400 da yankai a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الله يجي ولنبلونكم والله سيمون جاربتكم kaga inda an ce wala nabluwanna almuslimuna sai mun jarabci musulmi wannan sai musulmi inda an ce wala nabluwanna alkafiruna don nan kafirai ne amma ce ayi wallahi sai ya jarabce mu da wani abu na tsoro da Allah tsoro bai saka ba ba ne amsa birni tsoro masu tsoro wayanda aka tsarewa tsoro ƙauyuka da biranen tsoro wanga ya isa Allah shi gwada maka shi a ci kadai Allah ka ba musulunci lahiya ku ce amin Allah ba musulunci lahiya Allah ba al'umman musulmi lahiya ka ba mu zaman lahiya Allah bacin rai da bacin zuciya da mummunan ƙarshe da mummunan hali Allah kan mu ji shi Allah ya sa kan mu gan shi duk mai nuha mu da sharri shi koma ga kai shi bara an yi sabka sama da 10,000 wani abu da niyyar ƙasar Nijar da duk duniyar musulmi kowa ya gani irin bala'in da ka tasowa Nijar ta inda ba da addu'a ba da ba sai na Nijar ta shiga ba shehu ya ce ai ta sabkoki yau muna da kwana 25 kullum sai mu yi ɗaruruwan sabkoki ranar Lahadi za a kawo wa rizilta musan ko nawa an kai mu yi ma Nijar addu'a mu yi ma duniya addu'a kowa inda shike shi ta kudurtawa ranar Lahadi za a yi addu'a wadata da aminci lullube ko ina cikin duniya balle kasashen musulmi balle kasashen Afirka balle kasar mu ta Nijar balle jihar Tawa balle gundumar Ilela balle komin Barigashi balle rahukan Kaura balle garuruwan Kaura balle Kauran Kanta balle munin Mubarak shugaban kasar mu na Nijar Alhaji Muhammadu Yusuf Allah ka tsare mana shi ka sa shi gama manzo sai lahiya ci kare lahiya wanda Allah zai dasa muna Allah ka dasa muna wanda ya kai shi ko wanda ya yi shi ma zalika ala Allah bi aziz masu karatun boko da karatun arabi Allah ya sa musu albarka ya sa makaratun su albarka in zaman ta zo Allah shi ba su kiri normal ba oran ba Allah shi haka na khalifan jagoran shehin Shehu Khalid suna gaisho suna jinjina mu suna can suna shirye-shirye harakan maulidi da za a yi lesan afril Allah ya sa a yi lahiya kare lahiya sauran taruka alheri Allah ya sa mu yi su lahiya Allah ka lullube mu da tsarin nan naka Allah shi kare mu shi kare iyalin daga sharrin masarauta don albarka annabi Muhammad Fatiha da salatu Fatiha annoba inda ta kai Allah shi dauke ta inda ba ta kawo Allah ka shi kawo ta Allah shi tsare mana ita Allah shi haka na sauran taruka mun zai shi su saboda ladabi wancan taruka a bari duk mun bar su amma masallaci roƙon Allah wani addu'a Allah shi yaye mana muna hankali muna buga Allah mu roƙe shi ba dan halin mu ba wani yin ciwo ya kama mai ciwo a kai shi ga likita haka da ciwo da ya fi kan mana wata babban likita inda Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Allah la ilaha illallah ya Muhammad
محمد رسول الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله الله لا إله